Leo uso jama sonda watinde nda ribdon de sammakal wonde faras kram de kuye yare shai dragon fruit edien wonde ya wafi kindi sammane ro luro kina awo screen din ruo wonde ne shai yade zau maro tiro faida vitamin C so kwa sakarae so kwa sashure soro samma faida loaded with lots of fiber. Fiber ay sun zika nurin hunongi. Assalamu alaikum jama'a barkanmu da warhaka. Yau dai zamu yi shayin dragon fruit ne. Dragon fruit inna yana da matukan amfani sosai ga jikin dan adam, wato yana nan loaded with a lot of vitamins kamar irin su vitamin C, calcium, fiber. Yana taimaka ma mutane sosai sosai har wajen wannan kamar masu cutan daji wato cancer, shi ma ana recommending su dinga amfani da wannan fruit din saboda yana taimakawa sosai, yana boosting din immune system dinmu. Kuma shayin na da dadi, fruit din ma yana da dadi sosai, yana da zaki-zaki da dan tsami-tsami. Na san dai za a same shi a Abuja da su Jos da su Kaduna dai da sauransu, duk da dai na san yayi kama da kalan zai yi tsada. Gashi nan dai ni dai na tafa sa muku, na bararraka muku shi shayin da dadi, sannan na zuba ganyen sobo. Ganyen soban na sa ne saboda ya dan bani tsami-tsami, in ba kya so kai ki sa saboda yana bada kala. Sai kuma wannan flower, wallahi in kin sa, in kika sa za a kore ki, kai ki sa, ni ma da kyar aka fara sha aka yadda da shi.